Kana so ka san mutanen da suka fi yawan damuwa da kai a cikin rayuwa, ko kuma in ce a cikin rayuwarka? To bari in ɗan baka wani assignment guda ɗaya da ya kamata a ce ka je ka ɗan gwada shi ka gani na sati ɗaya. Idan son samu ne, ka ɗan gwada kashe wayarka gabaki ɗaya. Idan kana da waya ɗaya ko waya biyu kana using da su gaba ɗaya, kuma kowacce ana iya kiranka a kanta, to ka ɗan gwada kashewa ka gani da ɗan sati ɗaya ko kuma kwana biyu. Wa'yannan mutanen da ka ga, duk mutumin da ka ga ya zo har gidanku neman ka, ko kuma duk inda ya san kana zama ya je yana bincikar ka, yana neman ka shin kowa na lafiya, to yana ɗaya daga cikin mutumin da ya damu da kai sosai a cikin rayuwarsa, kuma sannan ya san muhimmancin ka a tattare da shi. Ka ɗan gwada wannan ka gani. Da Allah duk wanda ya gwada ya gano hakan ya rubuta mana ta comment section.